Mijin wata mata a Katsina ya tsallake rijiya da baya, a inda matar tasa ta yi yunkurin yi masa yankan rago, amma Allah ya taimake shi bai yanku ba. 'Yan sanda sun bayyana cewa mijin matar ya tsallake rijiya da baya ne, amma kuma da yanka a wuyansa, bayan matarsa ta kai masa hari a yankin babbar kasuwa da ke Katsina. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da kama wata mata mai suna Sadiya Lawal mai shekaru 23 bisa zargin yunkurin kashe mijinta ta hanyar yi masa yankan rago. Rahotannin sun ce mijin matar Jamilu Ibrahim shine ya kai korafi a caji ofis na sashen babbar kasuwa da misalin karfe 9 na safiya, inda ya bayyana cewa yayin da yake barci matarsa ta kai masa hari da wuka tare da yunkurin yi masa yankan rago ta hanyar yanke masa makogwaro. Jami'in ya bayyana cewa harin ya janyo wa magidancin mummunan rauni a wuyansa, inda 'yan sanda suka garzaya da shi zuwa asibiti domin samun kulawar likita cikin gaugawa, inda ake ci gaba da yi masa magani. 'Yan sanda sun kuma kai ziyara gidan da lamarin ya faru, inda suka kama wadda ake zargi tare da kwato wukar da ake zargin ta yi amfani da ita wajen aikata laifin. A cewar rundunar 'yan sanda, ana ci gaba da tsare wadda ake zargi domin gudanar da bincike akan al'amarin. Isa Sani Randawa Media Concept.